Ministan kimiyya da fasaha Dr. Adeleke Mamora ya ce gwamnatin tarayya za ta magance matsalolin da ma'aikatan lafiya a ƙasar nan ke fuskanta. Ministan ya bayyana haka ne a lokacin da tawagar kungiyar likitoci ta ƙasa ƙarƙashin jagorantar Dr. Oji Ojimma suka ziyarce shi jiya Abuja. Mamora ya bayyana cewa gwamnatin za ta yi bakin iyawarta domin inganta walwalar da ma'aikatan lafiya musamman likitoci. Shi ma nasa jawabin Dr. Ojimma ya roki ministan da ya tattauna da kungiyar akan kalubalen da ke ci musu tuwo a ƙwarya, wanda ya kunshi kula da walwalarsu da kuma rashin kayan aiki. To anan kuwa gwamnatin tarayya ta ce sabuwar jami'ar koyar da harkokin sufuri ta Daura a jihar Katsina za ta fara gudanar da harkokin ilimi a watan Satumba na shekarar 2022. Ministan sufuri Ma'azu Sambo shine ya bayyana haka a wata ziyarar duba jami'ar a ranar Alhamis. Ministan yayin da yake duba aikin jami'ar ya kara da cewa aikin da aka fara shekarar da ya gabata ya kai kashi 60 cikin 100 na kammalawa. Sambo ya kuma bayanin cewa hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa za ta samar da ka'idoji da suka dace kamar kowane tsarin ilimin manya a makarantun ƙasar nan. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta samu zarafin farfado da kadada sama da 24,000 tare da dasa bishiyu kimanin 20 a fadin ƙasar nan. Ministan Muhalli Alhaji Muhammad Abdullahi shine ya bayyana haka yayin taron Majalisar Kula da Muhalli ta ƙasa karo na 16 wanda aka gabatar a Abuja. Minista ya ce duk da cewar kalubalen sauyin yanayi ya zama babban barazana ga dan adam da kuma muhallinsa, a yanzu haka an samar da wani tartibin tsari wanda zai taimaka wa gwamnati wajen tafiyar da bangaren. Daga nan ya ja hankalin 'yan ƙasa da su ci gaba da dasa bishiyu, sannan kuma ya ce akwai buƙatar ci gaba da wayar da kan jama'a muhimmancin da ke tattare da gyaran muhalli. To anan kuwa hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta reshen jihar Niger ta ce an samu nasarar yi wa mutane sama da 300,000 rajistar katin zaɓe na dindindin a aikin rajistar katin zaɓen da aka kammala a ranar Lahadin da ta gabata. Kwamishinan hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Farfesa Sam Ego shine ya bayyana haka ga manema labarai a birnin Minna. Ya kuma gode wa jama'ar ƙasa bisa ga dattakun da suka nuna a lokacin rajistar katin zaɓen. Daga nan sai ya shawarci daukacin waɗanda suka yi rajistar katin zaben da su tabbatar sun karbi katinan su da suke dokunsu a shakwatar hukumar da ke ƙananan hukumomi na ƙasar nan. Babban sifetar 'yan sanda na ƙasar nan Usman Alkali Baba ya bayar da umarni da a gurfanar da wani ɗan sanda mai suna Akwai Limoyo a jihar Cross Rivers. Idan dai za a iya tuna a farkon makon nan ne kafafen sada zumunta suka yada wani faifan bidiyo na wani jami'in ɗan sanda da yake cin zarafin wani mutum ta hanyar yi masa bulala, lamarin da ya ja hankalin mahukuntan rundunar 'yan sandan kasar nan. A wani sako da ya wallafa shafinsa na Twitter, kakakin rundunar Moyiwa Adejobi ya ce Limoyo ya gana da Inspector General din a Abuja ranar Alhamis kuma zai fuskanci shari'a akan lamarin. A jiya ne rundunar sojin sama ta ƙasa ta yi wa waɗansu manyan hafsoshinta sauyin wuraren aiki tare da naɗa sabbin hafsoshin da za su kula da wurare daban-daban. Kakakin rundunar sojin sama ta ƙasa Air Commodore Edward Captain a cikin wata sanarwa da ya fitar ya ce matakin ya biyo bayan amincewar babban hafsan sojin sama na ƙasa Air Marshal Oladeyo Amo. Ya ce sauyin wuraren aikin ya zo ne sau'i 48 bayan da babban hafsan sojin sama ya umarci kwamandojin rundunar da su ƙara kai farmaki kan 'yan ta'adda da sauran masu aikata laifuka a faɗin ƙasar nan. To wani labarin kuwa mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Muhammad Abubakar na uku ya tabbatarwa masu aikin hidimta wa ƙasa rukuni na farko da aka tura zuwa jihar Sokoto cewa dokar shari'ar musulunci bata aiki ga waɗanda ba musulmai ba a jihar. Sarkin ya bayar da wannan tabbacin ne a ranar Alhamis a fadarsa lokacin da tawagar masu yi wa ƙasa hidima a jihar karkashin jagorancin jami'in kula da shiryar a jihar da wasu daga cikin masu bautar ƙasar suka kai masa ziyarar ban girma a fadarsa. Ya kuma ba su tabbacin cewa za a kula da tsaron lafiyarsu da magance dukkanin wasu kalubalen tsaro da za su iya fuskanta. Abubakar ya kuma ba su tabbacin cewa za a ba su damar yin addinin su ba tare da wata tsangwama ba. Jami'an shiyar Ilorin na hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa FCC sun kama wani ɗan hidimtawa ƙasa mai suna Adetubero Adetoye bisa zargin aikata laifuka ta yanar gizo. A wata sanarwa da shugaban sashen yada labaran na FCC Wilson Wajeran ya fita a ranar Alhamis ta ce kama wanda ake zargin ya biyo bayan sahihan bayanan sirri kan ayyukan masu damfarar intanet a cikin babban birnin Ilorin da ake waye. Kayayyakin da aka kwato daga hannun wanda ake zargin sun hada da wata mota kirar Lexus wacce kudinta ya kai naira miliyan 4
da kwamfutar tafi da gidanka da wayar iPhone 11 Pro Max da kuma Samsung S9 Plus. Hukumar ta FCC ta kuma kara da cewa Anis Mame da jami'an hukumar suka gudanar sun kama wasu mutane biyu da ake zargi da damfara a wurare daban-daban a Ilorin. To a fannin tsaro kuwa sau'i 48 da yin garkuwa da Amos Mabon, shugaban makarantar koyar da ƙididdiga ta ƙasa da ke Machok a jihar Kaduna, ya shaƙi iskar 'yanci. Idan dai ba a manta ba, an sace shi ne a gidansa da ke Machok a ranar Talata da daddare, inda ɗan uwansa Innocent Mago ya tabbatarwa da manema labarai cewa ya shaƙi iskar 'yanci. Har ila yau an sake Brenda Friday, wacce ta kasance 'yar waga Philip Yatai, wanda 'yan bindiga suka kashe mahaifinta a wani hari da suka kai a gidansa da ke Manchok, shi ma a daren ranar Talata ya shaƙi iskar 'yanci. Hukumar hana sha da fataucin miyagun kwayoyi ta ƙasa ta lalata kilogram 560 na wasu miyagun kwayoyi daban-daban da ta kama. Da yake jagorantar lalata kwayoyin a birnin Eko, shugaban hukumar NDLEA Buba Marwa ya ce mafi yawan magungunan da aka lalata jami'an hukumar da ke kan iyakar Semene da kuma na shedikwatar da ke birnin Iko ne suka kama su. Ya kara da cewa daga cikin miyagun kwayoyin da aka lalata sun hada da hodar iblis, sai tabar wiwi da kwayar metafol da kuma sauransu. Marwa ya kuma yi amfani da wannan dama wajen gargadin masu safarar miyagun kwayoyi da su daina aikata laifin, kasancewar hukumar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen cewa an kakkabe Najeriya daga ta'amali da miyagun kwayoyi.